Malam tambaya na ita ce menene hukuncin pre-wedding pictures? Allah ya saka da alkhairi. Akwai littafi na fatawa baladil haram da aka tara fatawoyin malaman Saudiya a shafi na 439 Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin al-Wuhaybi al-Tamimi rahmatullahi alay ya yi magana akan haramcin irin waɗannan bukukuwa da ake a lokacin aure. Na farko ya bayyana hatsarin pre marriage abubuwa da ake fa a sani cewa lokacin ba ya auren ba. Na biyu idan kuma aka riga aka yi auren an kulla to fa yanzu iyalinka ne. Kuma fiyayyen halitta yace duk wanda baya kishin iyalinsa ba zai sheke kanshin aljanna ba. Ba akan kawai pre-wedding ba hatta irin video da ake yi wanda a zamanin da ya amsa fita wannan wajen shekara 30 ba ma irin jarrabawan da muke ciki a yanzu amma yayi ta tsoratarwa akan daukan video da hotuna ana watsawa cewa wannan yakan bude kofa ta barna mai yawa dake cutar da auren yakan kore albarkan auren yakan kuma cire kunyan ma'aurata sannan kuma yakan gayyaci mutanen banza zuwa ga sanya ido akan iyalanka. Kula ga wannan a magana mafi inganci na malamai irin waɗannan abubuwa da ake ba halal bane kuma mafi hatsari shine ayi hotunan kuma a rika watsawa ko ayi bidiyon a rika watsawa. Akwai tsautsayi da yasa aka nuna min wani bidiyo bai wuce sakan 20 ba na wani mutum ya aure yarinya gashi dai da gari haka ta kamala irin ta alaramma riga ta kamala ita ta yi shiga babu da lullubi ta sa doguwar riga amma dai ya bayyana halittar jikinta. Abin tsoro da yazo tana rawa yana rawa ta bayan ta abin da yake a jikinta ta baya babu dadin gani. Mutum mai kunya ko auren mace zai wahala a satin farko iya wannan da ita a cikin gida bare wannan fa a wurin taro ne aka hadu yana rawa ta bayan ta yana wani abu la ilaha illallah. Ni dai nayi da na sani da ido na ga wannan jarabawa Allah ta'ala ya yafe mana gaba daya. Wannan fa a gaban jama'a suke da kawayenta da kuma abokanansa ake wannan ina albarkan aure ta yaya za a ce wai wannan auren haka ake so ya albarka. Jama'a mu sani fa shi addinin musulunci babu part time a cikin sa, ɗayan biyu ne. Idan za mu yi full time mu yi, idan mutum ba zai yi ba a ce mai dole bane fa a musulunci babu tilas. Amma ba zai yi a daura aure mu zo mu tara liman da rawaninsa a masallaci ya daura aure yayi khutbatul haja ya sa ayi addu'a yayi addu'a ya karbi sadaki a wahalar da shi a irga kudin nan ina waliyi ina wakili a gama biki a daura aure na Allah kuma an zo biki sai a bar walima da sunna ta karantar sai kuma a tattare wani event hall sai a ji ayi ta sabon Allah. Menene dalilin wannan? Wane mai mutunci zai dauki irin waɗannan hotuna da iyalansa kaddara ma tsautsayi ya sa ka dauka? Me dalilin fitar da su duniya ta gani? Ni ina da yaƙinin duk wanda Allah ya nufe shi da shiriya ko cikan hankali ya zo masa nan gaba in yayi irin waɗannan hotuna da iyalansa ko bidiyo ya sa online in dai iya da rabo wallahi alazim sai yayi da na sani. In kuwa mutum ya zama yayi a shekara 20 ko 30 ya kai 50 bai yi da na sani ba to wannan al'abarinsa sai kuma Allah. Akwai abin tsoro a ciki. Sannan fa mu sani addinin musulunci gabaki daya ba ka raba shi da kunya. Duk yadda kai musulunci ba ka cire kunya ciki, ita kunya musulunci ne. Mu duba da irin kunya na iyayenmu da suka haife mu maza da mata. Kunya nasu ka zauna da mahaifiyarka a gida mai kunci amma saboda kunya da kula da kai kana saurayi shekara 15 baka taba gane wani lokaci ne larura yasa bata sallah ba wanne ne take yi. Ba mutumin da yake da wayo da ya gane yaushe mamarsa ta sha azumi ba za ta bari ka gane ba. Saboda me? Saboda kunya da tarbiyyar da suka mana. Ai wallahi ba su ci almanan mu ba wallahi. Wallahi iyayenmu ba su ci amanan mu ba a tarbiya abubuwan nan da ake ba daidai ba ne. Iyaye mu ji tsoron Allah, haihuwa fa amana ce. Don Allah a daina irin waɗannan ababe a biki, don Allah a daina, don Allah mu daina yin su, ba su da amfani.
suna gayyato pushing Allah a cikin society a zo ayi tarawa maza da mata ana biki ana pre-wedding picture ana watsa su namiji iya taba jikin matar da bai aura ba a wannan hali don Allah iyaye mu ji tsoron Allah mu saka ido akan wannan Allah zai tambaye mu addinin mu baya rabuwa da kunya a cikin sa babu yadda za a yi karaba addinin musulunci da kunya manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare ce mana yayi innal haya wal iman qurina jami'an fa idha rufi'a ahaduhuma dhahaba al akhar wannan hadisi ya cikin sahihul jami'is saghir hadisi na 1959 yace da lalle da imani da kunya haka suke gwame waje daya mu ji maganar nan da imani da kunya suna gwame waje daya ne ba a raba su Hassan da Usaini ne ba ka raba su idan daya daga cikin su aka zare shi a zuciyar mutum to dayan baya zama zai gudu in aka zara kunya a zuciyar mace budurwa to imani ya ba zuciyar ji manzon Allah in saurayi ya zama bayi da kunya to imani ba zai zauna ba imani zai tafi abunsa ishi imani bai zama wurin da babu kunya sannan kunya a wajen musulmi ba ta zama in babu imani duk inda aka zare maka imani kunya ta tafi duk inda aka zara kunya imani tafiya yake baya zama a zuciya wadanda suke wannan abin da Allah akwai alamar kunya tare da su in dai wa'azi ba zai musu amfani ba don Allah ɗan mata da samari mun roƙe ku alfarma don Allah a daina don Allah don Allah a daina don Allah muka ce mu ba mu kai a ce mu dan mu ba mun amince ba ku gamsu ba don Allah a daina pushin Allah muke gayyato wa society auren naku albarkar ne take karewa duba fitintunin aure in a yau za a tambaye masu tara tambayoyi me iya yiwa kashi 70 cikin 100 tambaya anan akan aure ne uba ya walakanta yayinsa uwa ta ci amanar kaza uba ya tozarta matarsa wani yayi kaza duka fa matsalar da kenan akan aure dan me dan irin sharrin da muke a biki shi yake wanzar mana da wannan bala'in a cikin auren namu kuma shi uba yana zaune a gida bai damu da wani irin biki zai da auren yarsa da aka yi ba me yiwa ma an yi rashin sa'a mijin bai karatun addini ba an ba da auren ne dan mutuncin iyayensa irin yadda ake yi kawai daga uba ya zo ya tambaya a danka ne eh to ai ko mutanen kirki ne sai a bayar ba haka ake ba mafiya yawa anan kowa auren fari albarkan iyayensa ya ci kawai in aka je tambayar ba a bincika in dai iyayenka dattawa ne gidan suwa ne sai to ai babu tambaya ai gidan dattawa ne sai a dauko yarinya mahaddaciyar qur'ani sai a ba wani niga baina baina wannan garin ranar bikin ne kada ya saka ta a zo a daura aura yazo ya dauki yarinya mahaddaciyar qur'ani ya kaita wajen shedanci ayi picnic ayi mothers night azo ayi kaza da kaza azo a hada maza da mata wai da su dan biki kuma ta haddace qur'ani a mata wannan cin amana da cin mutunci tun a lokacin a fara raba ta da addinin ta da kunyar ta imani kuma silale fita a zuciyar ta ta jiya na karanta wani hadisi ya amsa tambayoyin da manzo Allah ke cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna wannan hadisi muttafaqun alayhi ne bukhari ya kawo shi muslim ya kawo shi hadisi 142 manzo Allah yace babu wani mutum da zamu bashi kiwo ƴaƴan da ka haifa ko kai shugaba ne ko miji ne ya ci amanan aihuwa face gobe kiyama Allah ya haramta masa aljanna aljanna haramun ne gare shi in dai ya ci amana aljanna haramun ne gare shi mu duba waɗannan al'amura da kyau ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka mana ba kenan in dai iyayen da suka haife ka shekarun su na da yawa kamar yadda na faɗa sun kai 80 ko 90 suna raye ko sun koma zuwa ga Allah baka ga irin wannan tarbiyya a wurin su ba baka gani ba ba ma pre-wedding picture ba a rayuwarka in dai mahaifinka ya kai shekara 70 80 90 don Allah ka taba ganin sa koda mahaifiyarka ba lafiya ya zo yana mata matsa a jikinta idan ka bai taba gani ba tsakanin shi da ita a gida abinda ka sani yadda ka san wata sirkar sa ne haka suke zaune in dai kana zaune a wurin wallahi abu zai bata in dai hannun su zai taba juna sai dai a ajiye ta kunna ta dauka wai kada ka gani kuma ba za ka taba gane wai yaushe ne ne a dare suke zama tare da juna ba kai ba za ka sani ba kuma ba za a bari ka gane ba sannan gida ne mai kunci ba irin gida gini da ake na zamani bangaren sa daban nasu daban ba amma ba ka ganewa
ba za ka taba gane wace alaka ya zakani ba haka fa suka tarbiyantar da mu yau ka zo ka dauki wani pre-wedding picture ƴaƴan ka su zo su gane su ga video an saka shi online yaro azo a haife shi nan gabe ya kai shekara 20 yaje islamiya a masa gori mu ce mun shiga YouTube mun shiga kaza mun yi searching mun ga kaza din auren mamarka abin da yake ashe babanka haka yake duk wadannan fa haka za a yi kar fa mu dauka wai hankalin da muke ciki muna 25 years 30 years haka zai zauna kana ƙara shekaru hankali na zuwa maka kuma ko kai ustazu ne in ka kalli bayanka ko kai regretting wani abu da kai ko kuma kai dariya ka ce ashe kai ma dai da wawa ne ko ustazu sai yayi wannan yanzu 20 years ko 30 ga koma aran ba haka yake da cikin hankali ba a yadda ganshi a nitsan nan ada ne ba hakan bane ko da ku fa baya saban Allah amma hankalin ba haka yake ba to mu iya ganewa cewa abinda muke documenting na sharri ba alkhairi bane in tsautsayi ma sa kai hoton wannan tsakaninka da ita ne amma ba na public bane in ku kace na public ne to manzo Allah yace shi da youth ba zai sheke ganshin aljanna ba sahabbai suka ce wai yace wanda yake ga iyalansa a cikin wannan hali na sabon Allah ba zai hana ba to kai haka ringa ba ma su suka yi ba kai kasa suka yi wannan sabon Allah in aka yi rashin sa aka samu iyaye ƴan duniya da su ake zuwa wajen bikin wai a hada maza da mata babansa da mamarsa da babanta da mamarta su zo wurin wasu iyayen wai harawa suke yi kai Allah mun gode da kasa dattawa suka haife mu ya Allah mun gode maka Allah mu ba amana wannan tarbiyar ba ba amana ba shi yasa an kaga danka zai sai kace dakata wannan ba gadan gidanku bane mu ba gadan gidajen mu bane kuma muna jin dadi mu ce kai wannan ba gadan gidan uban ka bane ba za ka